To a cikin wannan jama'ar akwai sayyidina abubakar akwai sayyidina umar ba an yi kalli mawu sai suka dinga jin tsoron wato su yi magana da shugaba akan cewa sallah fa bata cika ba. A wata ruwayar ina ta nisa'i ne ya ce babu shikenan sai suka dinga jin tsoronsa suka dinga shayinsa. Kaga wannan kaiwa mutuƙa cikin tauƙirin annabi da girmama shi da soyayya gare shi, yawa suka dinga wato cikin tauƙiri cikin jin kwarjini, yawa to kaga ta nan za ka san wato mutum a faɗi sunan annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga hali ya gigice saboda soyayya. Wannan matafiya ce ta su salaf ta magabata, saboda a kwanan nan naji wani malami a garin nan abin ya bata min rai, yana sukan maganan da Rabi Usman Babe yake cewa idan na ji sunanka sai in ji na firgici in fita a hayyaci na ban san inda nake ba. Wannan ya darawayi wa kaca-kaca har yana cewa gwanda waƙar Shata wai da wannan, wai haka aka ce in an ji sunansa a firgice a gigice a shiga wani yanayi. Abin ya bata min rai. To Allah sarki bai san halin sahabbai ba ne, yawa shi ma babu soyayya a zuciyarsa ne ta annabi da take ciki ne, shi yasa an yi sunan annabi sai ya ji uwa sunan kowa aka faɗa. Amma wanda soyayyar annabi ta shiga zuciyarsa aka faɗa annabi dole ya ɗimauce ya ji ya kaɗa, ko a zahiri ba a ji kaɗawa ba za a ci zuciyarsa ta kaɗa. Kaga dai anan da aka ce sai na bakar fahabawu sai suka dinga shayin siman magana suka jin tsoro, yawwa ina wanda zai zo ga manzo Allah ya dinga karkarwa saboda kwarjini. Me ya kawo wannan? Ai duk mahabba ce, ai duk soyayya ne. Kuma yanzu ko wani kake so kake musifar sansa in aka faɗi sunansa kai ko babanka aka ambata da kake sansa ai sai ka ji ka dan canja. Yanzu kana tafiya ka duniya kwala babanka kira ai sai ka dan kada akan a faɗi wanda baka damu da shi ba, sai ka ji zuciyarka ta dan kada ka hankalinka ya dan kai wajen. Balantana annabi ka ji sunan annabi a ce zuciyarka bata kada ba, to babu soyayya mai karfi a nan wajen. Yawwa shi yasa dan Allah yan uwa mu kula da wannan zamanin, yawwa mu kula da wannan zamanin. Duk abin da wanda ka gani zai janyo ma wani abu da zai sauke ma ganin girman shugaba ko ganin girman janabin sayyidina rasulullahi ko da misƙala zarratin ne ka rabu da shi, kowa ya ka kauce masa. Yawwa duk wanda ko a karatu kowane irin karatu ne zai zo ma da shi da niyyar ya ɗauke ma ganin girman shugaba misƙala zarratin ka rabu da shi karatun nasu ka watsar da su. Annabi ba manzo Allah ne zo man da karatun ba, har in mutum ya ce in ya ji sunan annabi ya gigice a samu wani kaskantacce wai dinga sukan wannan abin. Sunan annabi fa wanda ka duba cikin ashafa da mai ashafa ya kawo gashi nan salafu in suka ji an faɗi sunansa za su gigice. Gashi nan duk mai ashafa kawo su salafa din, wasu ma har su hana a dinga ambaton wanda sunansa in ba za a kiyaye haƙƙin sunan ba. Duk gashi nan a cikin salafu wannan shine halinsu. Saboda haka abin da Rabi Usman Baba ya faɗa gaskiya ne da yake cewa in ya ji sunan annabi sai ji ya gigice in fita hayyaci na ban san inda nake ba. Allah ya gafarta masa. Saboda haka duk wanda zai sauke darajar shugaba ko misƙala zarratan ne ba ma tare da shi duniya da lahira, kowaye kuma.